Assalamu alaikum, sunana Prince Kamal. Idan wannan ne karo naka na farko a wannan channel din, zan so ka danna subscribe, ka danna ƙarar sanarwa domin a duk lokacin da ɗora wani sabon bidiyo za ka same shi kai tsaye. A yau zan yi magana ne akan wani topic wai yadda ake cin ita yanar gizo wuri ne wanda kowa ya sani za ka iya zuwa yanzu ka nemi duk wani information da ke nema. Za ka ga akwai a lot of abubuwa yanzu a zamanin da idan kana nema ba sai ka tsaya kana tambayan wani ba, da kana shiga yanar gizo za ka fara nema, musamman a YouTube ko a Google za ka yi searching duk wani abu da kake so, musamman kamar wannan topic din maybe yadda ake ko yadda ake neman kuɗi ko yadda ake yin kaza yadda ake yin wancan. In fact za ka ga wasu videos a yanar gizo inda mutane suke bayani akan kila ma yadda za a dafa abinci kala kaza, ko da za a yi misali kamar na mata da suke yin kwalliya haka da sauransu. So akwai wani research da na yi kwanan nan wanda ya sa na ga ya kamata na magana akan wannan topic din. Abin da na gano shine mafi yawancin mutanen ƙasan waje, misali irin su America, su Ingila haka da sauransu, za ka ga a duk lokacin da suka shiga yanar gizo ba mafi yawancin abin da suke yawan nema kamar suke so su gani suke searching a wannan yanar gizo din, za ga abu ne wanda ya shafi yadda za su samu kuɗi, ko kuma wani abu ya ɗaure wa mutum kai yana neman ya za a yi ya gano yadda zai wannan abun. Musamman za ka ga kamar misali wayar mutum ta samu matsala, in sai ya fara neman ina zai je wajen mai gyara da sauransu, sai ga wani suna sacin kamar idan matsala ka za ta samu da waya na ya za in magance matsalar. To za ga shi ne mafi yawanci irin abun za ga mutane a ƙasar waje suke sacin. Za ga kuma wasu za ga suna neman irin wasu comedies, abubuwa da ya shafi harkar nishaɗi ko waka haka da sauransu suna kallo. So abin da ya sa ni ce zan yi magana akan wannan particular topic din, saboda abu ne wanda na kula cewa mu a ɓangaren mu na ce Hausawa, za ka ga mafi yawancin abin da muka fi sacin shine wai yadda ake ko yadda ake abubuwa da ya shafi harkar jima'i haka da sauransu. So ba wai ina son in soki Hausawa bane akan suna zuwa suna neman ilimi akan wannan bangaren, amma abun ya ɗaure mun kai. Naga cewa ya za a ce gaba ɗaya al'umma ta misali malam Bahaushe ba ma karkata wajen ma neman wani ilimi sai abin da ya shafi misali wannan topic din. So shi yasa nace zan yi magana akan wannan video ne saboda mu san irin abubuwan da suke faruwa a yanar gizo. Tabbas ni da kai da kake kallon wannan video za mu tabbatar da cewa a lot of mutane sun ɗauki wannan abun da muhimmanci sosai, shi yasa ake zuwa online ake neman information a kai. So shawara da nake ba mutanenmu Hausawanmu shine ya kamata mai amfani da yanar gizo, musamman YouTube, musamman Google, wajen neman information akan wasu abubuwa da suka ɗaure mana kai. Za ka sha mamaki yanzu wallahi, ko baka je jami'a ba, ko baka je ka yi karatun boko, in dai har za ka iya misali fahimtar turanci ko kuma Hausa, akwai a lot of content da ake yi wanda za ka zo ka koyi abubuwa da dama wanda ba tare sai ka je makaranta ba ko ka je wajen wani ya koya maka. Ban mantawa akwai wata mata very popular, a lot of people za su santa ma, Laila Uthman, tana harkan furnitures. Na kalli wani bidiyon ta inda ake interview ɗinta, take cewa duk kusan abubuwan da ta koya a YouTube ta koya. Harkan interior design ɗinta take da sonsu, kuma kowa ya san yanzu she's very popular, she's very good at wannan abun. So instead of misali a ce muna zuwa muna hawa internet, muna zuwa YouTube ko Google, muna zuwa muna searching irin maybe wai yadda za a yi jima'i ko yadda ake wannan, ina ganin the best thing for us shine mu taimaki kanmu, mu je muna neman information akan abin da zai taimake mu, musamman irin wannan ilimin da wani skill ne za mu koya a rayuwa. Yanzu in ka je kana neman video ne da za ka koyi jima'i haka da sauransu, ai wannan ba wani skill bane. Amma ka je ka koyi yadda za ka yi interior design, ko mace ce ta je ta koyi yadda ake yin kitso, ko yadda ake yin lalle, ko yadda ake yin wani abu, za ka ga ta hanyar wannan YouTube din ko internet din za ka koyi wani skill, za ka iya wani abu da zai iya taimakon ka a rayuwa. So ba komai bane yasa nace zai magana akan wannan topic kamar yadda nace, shine saboda mu san cewa akwai abubuwa da dama za mu koya a yanar gizo. Ba dole ba harkan jima'i bane kadai za mu iya zuwa mu koya.
don haka zan so in ji ra'ayoyinku ta hanyar comment game da wannan topic ɗin da kuma wannan bayanin da ne game da wannan topic ɗin da ya shafi harkan jima'i. Na gode kwarai.